Assalamu alaikum. A ƙarshe za mu duba organ of smell ko kuma sassa na jiki da yake jin wari ko ƙanshi wanda shine hanci ko nose. Su hancin raminsa guda biyu yana ƙunshe da moist membrane wato tantani wanda yake yana da maiƙo da danshi kenan wanda kuma akwai jijiyoyin jini da suke cikin wannan ainihin sashe ɗin haka. Akwai sensory nerve endings wanda jijiyoyi ne masu jin wari ko ƙanshi kenan a cikin wannan wanda suka samar da olfactory nerve wata jijiya wacce take zuwa olfactory lobe na ƙwaƙwalwa wanda a nan ne ake fassara irin wari da ko ƙanshi ɗin da mutum ya ji haka. Saboda haka idan akwai chemical substances an ɗauke shi daga cikin iska aka shigar da su shi wannan hanci ɗin sai molecules ɗin wannan ƙanshin ko warin ya zama yayi dissolving ko ya narke a cikin wannan hanci ɗin haka wannan zai stimulating ko ya motsa wa'annan sensory nerve ɗin wa'annan jijiyoyi ɗin wanda suke jin wari da ƙanshi sai ya zama sun bi ta olfactory lobe sun tafi cerebrum kenan na ƙwaƙwalwa a fassara irin ainihin wari ko ƙanshi ɗin da mutum ya ci. Wato ƙwaƙwalwa ce take wannan aiki kamar yadda za a ga cewa duk sassosi da ake ji haka abin yake faruwa lantarki ne yake zuwa ƙwaƙwalwa ita ƙwaƙwalwa ita take fassara wannan lantarkin da hikima da iko na Allah Subhanahu wa ta'ala ya zama cewa an bambance tsakanin zafi da wari da ƙanshi da daɗi ma na harshe da ma gani duk abu ɗaya ne yake faruwa amma kuma sai ya zama cewa an samar da ainihin ji ko gani ko ainihin ɗanɗano daban-daban. Alhali a ƙarshe dai wannan lantarkin ne yake zuwa sassa ƙwaƙwalwa ta fassara shi. Lalle wannan babban hikima Allah ne da ya kamata ɗan adam ya duba haka. Idan mutum ya saba da wani wari wani lokaci sai ya ga baya jin wannan wari ɗin saboda ya riga ya saba kamar su nasu saka akwai wani odo na idiophone da yake ji na asibiti su za a ga sam ba sa ma jin wannan wari ɗin haka. Saboda haka shi jin ƙanshi ko wari na ɗan adam bai da ƙarfi sosai is poor kenan kuma ya taƙaitu sosai haka. Amma dabbobi kamar kare suna da ainihin wannan wato ɓangare yana da kyau sosai kuma suna iya gane baƙo ma ta wannan jin wari haka nasa haka. Shi function na organ of smell wato aikinsa shine yana hana mutum ya zama ya avoiding in bad da kuma poisonous food abinci mai cutarwa da kuma wari wanda yake yana da cutarwa. Dabbobi suna iya jinsa su guji wannan abin haka. Sannan ƙanshi ma na abincin da yake ƙonewa da kuma fitowa kamar cooking gas idan kana amfani da shi mutum zai iya ji ya maza ya kashe ko ya ainihin kauce daga wannan wajen. Su dabbobi sun dogara sosai on smell don taimaka musu su iya gano ma abincinsu da kuma ma abokan zamansu da kuma guje wa ainihin predators wato wa'inda za su zama sun kashe su domin su yi kalaci da su. Wato akan yi training ɗin dabbobi ma kamar ainihin kare domin su iya gano ma wanda mai laifi ta hanyar jin ƙanshi kenan. Saboda haka ta smell ɗin nan da jin ƙanshi kare ma zai iya gano gida ta wannan haka da sauransu. Hanci yana ɗauke da majinan hanci yana ɗauke da wasu enzymes da ake ce musu lysosomes wanda suke kashe bacteria da virus a cikinsa haka. Sai defect of organ of smell matsaloli da ake samu na wannan sashi da yake jin wari ko ƙanshi. Mutane akwai inda sam basa jin wani wari ko ƙanshi haka. Saboda haka ana ce musu odo blind wa'inda sam basa jin wari ko ƙanshi. Saboda haka suna fama da larura da ake ce masa anosmia kenan. Ba mamaki olfactory portion ɗinsu ne da yake ɗaukan wannan saƙon zuwa cerebral cortex na brain wato ɓangaren ƙwaƙwalwa kenan da yake wannan ya samu matsala.
suke samun wannan ainihin matsala ɗin haka. Assalamu alaikum.